Hausa One TV, ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye. Ku danna subscribe, ku danna subscribe, ku yi subscribing, ku yi subscribe, ku yi subscribe. Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode. Yadda ta kasance tsakanin 'yan sandan jihar Kano da mutanen gari ƙarƙashin doka da aka sa ta stay at home, kowa ya killace kanshi a cikin gida ƙarfe 10. Wasu ba su samu nasarar komawa gida a wannan lokacin ba, to ga yacce ta kasance. Wallahi sun hango shi kai nasarar ne fa, la ilaha illallah, wallahi la ilaha illallah, ya gudu nas shiga gidan Sa'udu, ka shiga gidan Sa'udu, da wasu sun hango shi ta gaba, la ilaha illallah. Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode. Hausa One TV, ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shirye. Ku danna subscribe, ku danna subscribe, ku yi subscribing, ku yi subscribe.